Abubakar shinkon waka arewa yan arewa wayo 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 Allah arewa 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 mama yana ba kuma za mu lamunta ba yan arewa kashe yayi yawa a arewacin Najeriya kasa ta yan arewa ba ka iyawa a je mulkin ka sauka yafi san ba mi yarda ba shugaban kasa mu lamunta ba yan arewa kashe yayi yawa a arewacin Najeriya kasa ta gwamnonin arewa ka iyawa a je mulkin ka sauka yafi mu ba mi yarda ba kuma za mu lamunta ba shugaban kashe yayi yawa a arewacin Najeriya kasa ta arewa baba in ba ka iyawa a je mulkin ka sauka yafi ba mu yarda ba kuma za mu lamunta ba shugaban kashe yayi yawa a arewacin Najeriya kasa ta arewa baba in ba ka iyawa a je mulkin ka sauka yafi wayo Allah Yalla ubangiji masani na safar kwanwake na shugaban kasa na Abubakar shinkon waka dan mutan Kaduna waka ce na da koza na yau ta ga shugabanni na shugaban kasa daya zan fayyace gaskiya a gane ni wala ta mane na cin zarafi ko cin mutuncin magabata na sai dan ayi mana yara a tausaya mana talakawa san ba mi yarda ba mi yarda ba za mu labunta ba kashe yayi yawa gaskiya wacin Najeriya kasa ba in ba ka iyawa a je mulkin ka sauka yafi kafin da na sa maitoci sai na salati igun masoyi Muhammad Rasulallah wanda koyaushe yayinsa ake dan gatan Allah jagoran kwarai mai hali na tausayi sarkin adalai wanda shine al'umma muke koyi duk wanda ya kauce bin tafarkin manzo ai ban sa juyayi bai cika adali ba kowa ya shi ban wara kowa ba ba mi yarda ba mi yarda ba za mu lamunta ba kashe yayi yawa a arewacin Najeriya kasa ta baba in ba ka iyawa a je mulkin ka sauka yafi assalamu alaikum shugaban kasa ga wata yar wasiƙa na san kai babba ne kuma ka haife ni babu shakka amma tsofan da kai ba ya hana ni nema wasiƙa na faɗa maka gaskiya ba zancen ko bai ne ka taka na san kai shugabana ne ta yaya zan mance da haka tunatarwa zan maka in ma ka iyawa aje mulkin yafi san ba mi yarda ba shugaban kasa mu lamunta ba mi yarda kashe yayi yawa arewacin Najeriya kasa ta ba in ba ka iyawa aje mulkin ka sauka yafi shugaban kasa wanga wasiƙa wadda na yo gare ka shugaban kasa wani ne ya sanya ni ba ni da kaina na shirya waka shugaban kasa ba siyasa bane ko jam'iyya baba ka gane shugaban kasa lokutan baya lokacin kamfen baba na yabe ka shugaban kasa shaidan wa al'umma alkhairan ka domin su zabe ka to wanda suka zabe ka ne baba a yanzu suke ta kokawa ba mi yarda ba mun gaji ba kuma za mu lamunta ba shugaban kasa kashe yayi yawa a arewacin Najeriya kasa ta arewa baba in ba ka iyawa a je mulkin ka sauka yafi Abubakar shinkon waka dan mutanen Kadunawa baba in kayo tunawa a baya wasiƙa na ya aikowa domin tunasar wahalin da suke ciki talakawa shugaban kasa abin da ya ta'azzara
bai raguwa sai dai arewa mama kana raye ga al'umma ana kashewa Shugaban kasa. su suka zaɓe kaya kamata a ce kayo tunawa san ba mu yarda ba shugaban ba kasa za mu lamunta ba yan arewa kashe yayi yawa a arewacin Najeriya ƙasa Arewa, ta arewa. ka iyawa aje mulkin ka sauka yafi shugaban kasa ka tuna da lokutan baya Shugaban kasa. kai alƙawura da dama za ka kawo cin gaban Najeriya Shugaban kasa. ka nuna wa talaka iya zafi ka zai sha jami'a Shugaban kasa. ka ce zama kula da dukiyarsa za ka yi mai daya Shugaban kasa. gashi a yanzu talakawa na ta shan bakar wuya Shugaban kasa. baba kana da ranka amma gashi ka nuna gazawa ba mu yarda ba ba kuma za mu lamunta ba kashe yayi yawa a arewacin Najeriya ƙasa ta arewa ka iyawa aje mulkin ka sauka yafi shugaban ƙasa talaka na fama da tsadar rayuwa shugaban ƙasa talaka na fama da yawa da kishirwa komai ya yi tsada ba abin sai balle ai siyawa kasance talaka na fuskanta a wanga rayuwa duk da ba shi da komai kaga an kama shi an yi garkuwa ko kuma aikashewa kana raye kake kai magancewa san ba mu Shugaban yarda kasa ba ba kuma za mu lamunta ba ba za mu lamunta kashe yayi yawa Wayo a arewacin Allah. Najeriya ƙasa Talakan ƙasa ta ta. ba in ba ka iyawa Ranar aje arewa. mulkin ka sauka yafi kai da bakin ka ka faɗa komai ake gani a cikin ƙasa ta Shugaban ƙasa. da rashin tsaro ne laifin gwamnati ta samu gunta Shugaban ƙasa. tauye haƙi ne akwai mana isa cikin ta Shugaban ƙasa. baba kana gani kana jin koken tallakan ƙasa Shugaban ta ƙasa. amma ka ke kulawa ka zan kwama kamar mai makanta Shugaban ƙasa. wannan lamari sun ba za mu lamunce sa ba shugaban ƙasa ba kuma za mu lamunta ba nonin arewa kashe yayi yawa a arewacin Najeriya ƙasa ta talakan ba ka iyawa aje mulkin ka sauka yafi mai amfanin wadda barai ban so in tuno da baya Shugaban ƙasa. lokacin da wa'in suke jagorantar mulkin Najeriya Shugaban ƙasa. Baba a lokacin kukan da ke kace kana tausaya Shugaban ƙasa. talakawan Najeriya sai shiga kangi suna cin wuya Shugaban ƙasa. lokacin kanun na mu zaɓi ka kan talakawa za ka tausaya Shugaban ƙasa. amma gashi yanzu ka ba mu kunya shugaban ƙasa san ba mu yarda ba dole ne a maza mu kan gaskiya kashe yayi yawa Ba a za mu arewacin Najeriya lamunta ba. ƙasa ta Gwamnonin arewa. aje Wayo mulkin ka Allah. sauka yafi to mama ga shawara za na baka buɗe kunnuwanka a fahimta ta mulkin ƙasar na baka wuya babu shakka to baba ka tausaya wa talaka wannan da suka zaɓe ka mulkin mai maka daɗi mai mana daɗi baba kawai ka sauka in ka yi mana haka shine shaidar cewa ka nuna kishinka kuma ka zama adali Allah zai yafe ba kuskurenka ba mu yarda ba ba kuma za mu lamunta ba mu yan arewa kashe yayi yawa a arewacin Najeriya ƙasa ta arewa ba ka iyawa aje mulkin ka sauka yafi shugaban ƙasa ka ga laifi na gaskiya ne furta gashi wai na gani hawayen talaka ka kasa sharewa gaskiya na ce gare ta shankon waka sai na yin furtawa na ce ka aje mulkin babatin da ka kasa magancewa ba wai rashin kunya na maka ba afuwa kayowa ni gyara nake so su amfana al'ummar ƙasa ta san ba mu yarda ba mun ba gaji kuma za mu lamunta ba ba za mu lamunta ba. kashe yayi yawa yan arewacin Najeriya ƙasa ta Gwamnonin ba arewa. ka iyawa aje Wayo mulkin Allah. ka sauka yafi wata yaya za a ce mama ka ba wa'yansu su taya ka aiki kuma kayan masu kayan shigo maka binciken ya suke aiki ba daidai suke mako daidai wannan lamari da ba da mamaki ka shigo ka ba
bar su ga talakawan ƙasar ka suna ta yin raki. Zancen gaskiya ka bincika waye ka baiwa aiki, in ba su aiwatar ba tarkata su da kai da su ku sauka. Ba da yarda ba, ba kuma samun yarda ba. Kashe-kashe yawa a arewacin Najeriya ƙasa ta. Ba ba ka iyawa a ji mulkin ka sauka yafi. Ni ne arewa gidana ne dole ne alfahari da ita, kuma ta zama jigona tun da nan ne ya zama haifata. Kun ga dole na nuna kukana sannan na nuna kishinta, kuma na yawan addu'a Allah magance masu mugunta, masu hali na keta wanda ba sa kishin ƙasata. Allah ka za su Allah ya raka sai na cewa samari ya raba an zalimai na ƙasata. Kashe-kashe halin mugunta arewacin Najeriya ƙasata. Arewa ba ka iyawa aje mulkin ka sauka yafi. Gwamnonin arewa sausan mazambance ku ba, abinda kuka aikata wata rana shine za ku girba. Ga zaɓe na zuwa talaka ba zai ɗau mai mugunta, da an yi wa walƙiya mun gane ku a fili ba ku ɓoye ba. Wanda ya yi halin nagarta dole mi biyayya mu zaɓa, ba batun wata jam'iyya alkhairin kashi za ka girba. Ba mu yarda ba, ba kuma za mu lamunta ba. Kunonin arewa Kashe-kashe yawa a arewacin Najeriya ƙasa ta. Baba in ba ka iyawa a ji mulkin ka sauka yafi. sanatoci na ƙasata kuma ban ware kuma Sanatoci. mun gano masu keta wanda suke aikata mana zamba. Duk da ko members ciyamomi kasilas ban ware kowa. Sanatoci. Wannan lokacin zaman talaka ba za ya manta ba, Members. domin ya ci bakar wuya ya tsinci kansa cikin hukuma. Sanatoci. Za mu zauna cikin shiri an zalaman ƙasa ba za mu zaɓa ba. San ba mu yarda ba, ba mu yarda ba za mu lamunta ba. Mu yan arewa kashe-kashe yayi yawa. Sanatoci. Najeriya ƙasa Ina members ɗin arewa ka iyawa mulkin ka sauka yafi. Shugabannin arewa suna kallo ana kashe mu, shugabannin arewa suna kallo ana ta yanka mu, shugabannin arewa suna kallo ana ta garkuwa da mu, shugabannin arewa suna kallo rayuwa ta tsada gare mu, shugabannin arewa suna kallo idan za mu saka mu sun ba su damu ba, ballanta na su yi magancewa. Ba mu yarda ba, Ba mu yarda ba za mu lamunta ba. zaɓe yana zuwa. Kashe-kashe yawa a arewacin Najeriya ƙasa ta. Baba in ba ka iyawa a ji mulkin ka sauka yafi. Nan ne za na huta, wato a nan ne zan yi man kwana. Abubakar Shankwan waka dan mutanen Kaduna, ine mana jaje in arewa na san ayyo mana barna. Allah jirka wanda suka mace makomar su ta zama aljanna, wanda ibtila'i ya afka musu wato hali na kuna. Allah mai shaida alkhairi zaman lafiya da mana fata. San ba mu yarda ba, ba kuma za mu lamunta ba. Yan arewa kashe-kashe yayi yawa a arewacin Najeriya ƙasa. Baba in ba ka iyawa aje mulkin ka sauka yafi. Ba mu yarda ba, ba kuma za mu lamunta ba. Kashe-kashe yayi yawa a arewacin Najeriya ƙasa ta. Baba in ba ka iyawa a ji mulkin ka sauka yafi.